Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Muna fata Ubangiji Allah sanya mana haske yayin da za mu bar wannan duniya kamar da ya sanya haske wa waɗannan matasa guda uku. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, Allah karrama mu yayin da za mu bar wannan duniya ɗin, a ga alamun alheri tare da mu kamar da aka ga alamun alheri tare da waɗannan matasa guda uku. Ku duba littafin Sa'atun wa Sa'a, Nawadirun wa Ajaib na Mahmudul Misri, shafi na 445. Ya ce ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa an samu wani ladani mai ƙoƙari matuƙa wajen wanke gawawwaki, yana da ƙoƙari wajen wankar gawa domin neman lada wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan ladanin ya ce wata rana tsakan dare yana kwanci a gidansa, sai ji ana ƙunƙusa masa ƙofa, sannan kuma an tsananta wajen ƙunƙusa ƙofa ɗin. Ya ce sai ya fito, yana buɗe ƙofar nasa sai ga wasu mutane a tsaye, suka ce masa wallahi akwai wasu matasa ne guda uku masu ƙoƙari wajen yi wa Allah ta'ala biyayya da ɗa'a. Matasa ɗin salihai ne, mutanen kirki ne, ana kyautata musu zato. Sun yi mummunan haɗari ne, motarsu ya juye da su, an kai su asibiti, amma dai daga ƙarshe gabaki ɗansu sun mutu, su duka matasar sun mutu. So yanzu ana so ne a yi musu wanka a daren nan, saboda a yi gaggawan kai su makwancinsu, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya rasu to a yi gaggawan kai sa makwancinsa, kada a yi jinkiri. Suka ce to muna so mu ɗabbaka wannan sunna ne akan waɗannan matasar, muna so a yi gaggawa a wanke su a wannan daren, ana sallan asubahi a yi musu sallar gawa sai a kai su makwancinsu. Ladanin ya ce ina jin haka ban yi musu ba, take na shiga gida na kimtsa na fito, sai suka ce min gawawwakin an ɗauko su daga asibiti an kai su wato wajen wankar gawan da ke kusa da magabarta. Akwai magsala wajen wankar gawa kusa da magabarta, to an kai wa'annan matasar wannan gurin da ake wanke gawa kusa da magabarta, nan za a musu wanka. Ladanin ya ce muka tashi muka tafi wannan gurin. Ya ce muna zuwa wannan gurin cikin ikon Allah sai muka samu an ɗauke wuta, babu wuta. Wannan gurin da za a yi musu wankar gawa ɗin babu wuta a wannan gurin, an riga da an ɗauke wuta, babu haske. Ya ce to sai muka fara shawara me kamata a yi. Aka ce to ko dai a canja wajen wankar gawa ne, a ɗauke su a kai su wajen wato wankar gawa na daban, a canja musu wannan gurin. Sai aka ce to ai za yi jinkiri saboda ana sauri ne, ana idar da sallah asuba a musu sallah, a kai su makwancinsu. To zai idan aka ce za a canja wajen wankar gawa za a makara. To me kamata ai? Sai wani daga cikinsu ya ba da shawara, ce ai to mun zo da motocinmu, tun da wajen gari ne sannan kuma tsakan dare ne, to a ɗan matso da su kusa da wato hasken fitilar mota, za mu kunna wato fitilun mota, to sai a ɗan matso da su a yi amfani da wato haske na fitilun mota, kawai sai a wanke su don kada a yi jinkiri. Ladanin ya ce kawai sai aka ɗauki wannan shawara ɗin, aka ce za a yi amfani da fitilun mota, kawai sai a wanke su, shikenan. Ladanin ya ce muka ɗauki gawa na farko, ya ce muna buɗe sa, Allahu akbar, ya ce sai gashi yana haske, yana ƙyalli, gwanin sha'awa, kai ka ce wata ne da yake haske yake ƙyalli. Ya ce sai ga yatsarsa kuma ya yi wato alama na kalmar shahada. Ladani ne ce ba yanda ban yi ƙoƙari ba don in mayar da yatsan yin da yake, amma ina ya gagara. Ya ce wallahi haka na bar masa yatsarsa. Allahu akbar. Haka wannan matashin insha Allah zai tashi gaban Allah maɗaukakin sarki ran tashi alƙiyama, yana mai shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ladani ya ce haka muka kyale sa, yatsan ya iya koma. Ya ce muka gama wanke matashi na farko, muka ɗauko na biyu shi ma haka, Allahu akbar, yana wato ƙyalli, yana haske, masha Allah, gunni sha'awa. Ya ce muka wanke na biyu ɗin. Ya ce da muka ɗauko na uku, to a nan ne aka ga abun mamaki, a nan ne aka ga abun da ɗan adam ba zai taɓa tunanin zai faru ba. Ya ce wallahi muna ɗauko gawa na uku ɗin nan, sai ga gawan yana haske, jikinsa yana haske, gawan nasa yana haske, yana ƙyalli wallahi kamar fitila. Ya ce sai ga hasken wannan gawan ya haskaka dukkan gurin da muke, wato hasken nasu ya haskaka gurin gabaki ɗaya, hasken yana ta ƙyalli. Ya ce wallahi sai ɗaya daga cikinmu ya ce to ai sai mu kashe wato fitilun motar mu,
saboda mai hasken nan nasa ma ya wadatar yanda yake haske. Ladani ne ce wato mun ga abin mamaki, mun ga abin da bamu taba tunanin zai faru ba. Ce wallahi haka wannan gawan ke haske kamar fitila. Aka kashe fitilun mota da wannan hasken nasa aka yi amfani, aka wanke sa, aka sanya sa a likafaninsa. Allahu akbar. Matasan gabaki ɗayansu dama aka ce suna da ƙoƙari wajen biyayya wa Allah maɗaukakin sarki, suna da ƙoƙari wajen yi wa Allah ta'ala ɗa'a, amma aka ce dama na uku ɗin ya fi su wato ƙoƙari, ya fi su take damtse wajen biyayya wa Allah mai girma da ɗaukaka, suka rasu. Allah ta'ala ya nuna alama cikin alamomin kyakkyawan ƙarshe tattare da su. Allahu akbar. Bawan Allah, waɗannan matasa ne irinka, sannan ko ba a wani zamani na daban suka rayu ba zamanin sahabbai ne ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina ba, a wannan zamanin naka sun rayu zamani ɗaya da kai, suka take damtse wajen yi wa Allah biyayya da da'a. Sai Allah madaukakin sarki ya karrama su yayin da suka bar wannan duniya. Allah ta'ala ya nuna abin mamaki, Allah ta'ala ya nuna alama cikin alamomin kyakkyawan alamomin kyawun ƙarshe tattare da su. Don haka kai ma bawan Allah, kofar Allah a buɗe take, mu tuba mu koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, mu take damtse wajen biyayya wa Allah mai girma da ɗaukaka, mu yi amfani da lokacinmu, mu yi amfani da ƙuruciyarmu da samartakarmu, mu take damtse, mu tsaya mu bi Allah sau da ƙafa, saboda yayin da mu ma za mu bar wannan duniya ɗin, Allah maɗaukakin sarki ya karrama mu, Allah ta'ala ya sanya mana haske, Allah ta'ala ya nuna alama cikin alamomin wato kyawun ƙarshe tattare da mu. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, Allah sa ranar da zamu bar wannan duniya zama rana mafi alheri gare mu. ƴan uwa, mu tsaya mu bi Allah don mu kasance cikin ma'abota hasken da Allah ta'ala yake cewa nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ubangiji Allah sa ranar da zamu bar wannan duniya zama rana mafi alheri gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.